Ilham! Ilham! Na an mai gida. Wa, zo mana. Kina ciki dama? Ina daga ciki. Da Allah idan mai ruwa ya zo, da Allah ina sauri ana kira na yanzu. A zuba mun jirka a can wajen ba su tambaye na. To ba matsala. Ke ta ina dawo. To mai gida na manta fa in faɗa maka cewa zan je sunan gidan su Maryam. Ok, sunan gidan su Maryam? To, yawwa. Ina kike na manta miki bayani da Allah ki kiyaye da hawa mashin bi kafa biyu. To mai gida. Dan Allah ki hawo mi uku. Ba komai. Yawwa saboda kaunar ki nake ba na son ki samu matsala. Mai gida Allah ya za a kiyaye. Nagode. To na gode. Yawa. Dawo. To na gode. Masha Allah. Sai na ga a da lafiya. Allah ya kiyaye. Ku jama'a ku jama'a. Kar ku tashi. Baki tuna wani Sannu. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. baki ji rauni ba? Kira mun mai gida na. Inna Za ki ga an sa malan sallau. Inna lillahi. Kafata. Sannu. Dan da ne mata kafa. Salamu alaikum. Sannu. Da Allah malam sallau nake magana da shi. Wannan ba matsalar ba ina mace lamba ba ta sace. So an samu matsala nan hanyar ka tsalle nan wurin an yi hadarin mashin Ka tsalle gumma ta fita ce mun za ta je. Amma ran ina zuwa. Sannu. Masari me ya ce a waya? To ya ce gashi nan zai taho. Ya ce gashi nan. Sannu. Ilham. Malam sallau ka ga abin da ya faru? Idan kika ce mun zaki je Ilham. Ta fa kika yi mun gumma zaki je. Kai ga kikin zo. Ta kare ne? To ba a sani ba. To in ba ta kare ba ran kariya ta.